A wani gari kusa da bakin dutse, an yi wasu halittu da suke damun al'umma, suna cinye mutane ɗaya bayan ɗaya, amma daga ƙarshe Allah ya kawo ƙarshensu sakamakon zuwan wasu zakakuran matasa. Wannan ba shi ne takalmin wannan mutumin ba? Takalminsa ne. Lalle ba shi ya nisa daga wajen. Tabbas. Wayannan kwari da suke damun al'umma a cikin garin suna nan a wannan jeji. Kowa ya gani dai takalmin da muka samu jeje na aka nemi shi aka rasa. An ɗauke mutum sama su kai da shi ƙasa su kai da shi sai Allah. Lallai ina buƙatar mu rabu tawaga biyu. Wasu su yi gabas, wasu su yi yamma. Kowa ya kunna communication device sa. Duk inda aka ji wani motsi alamun kwari na wajen a sanar da kowa. An gama. Yassa. Ba damuwa. Yawwa. Da kai. Da kai. Da kai. Za ku yi bangaren yamma. Yassa. Ni da kai da kai. Muna bangaren gabas. An gama. An ji. An gama. Ku je. Ne ke magana na ga kwaran nan amma ina neman izini harbi. Na jinka kwata ina ne eh Rige mai shi ga nan zuwa. Me kake jira ka bude wuta bude wuta. Naga cikin nan. Zaidu, plan A, plan A. Jago. Wannan abu ya taba ni fa. Ka dauki hannu da kyau. Kar ka bari wannan abu ya taba ni. Tsaya ne, na ga.
kowa je kusa da ita sai an tabbatar da ta ga mutuwa. Kai, kun sha da kyar ko? Kun sha da kyar? Tabbas. Ka zahiri. Wannan annoba a garin nan. Amma yau Allah ka ƙarshen shi. Wannan abun an yi gwagwarmaya da shi. Wannan shegin kwa. Wannan. Ai na kowa jarumta. Na kowa jarumta. Kuma wani yana gan shi. Lokacin wasa ya kare. A jihar sanar ma mutane. An kawo ƙarshen dole ne wannan. Mu tafi.